MG on another one. America. Ina da kanka? Na manta ne ta Gambia. Ai na ta ba. Amma fa garin nan da alamu ko Ba zan kuma. gaskiya ma to na. Wurin Sahara nan. Yawwa. Na Sahara ne ba. Ka jira na? Ai, wuu. Gara umi can gurin. Kai kuma akwai ruwa, mu je mu sha. Kai, ara a samu ruwa. A'a, mun ka haka ai zaka samu bai ko. Purchase your tracks today.